Allah ya sa maka albarka a cikin nemanka? Ko so kike Allah ya sa miki albarka a cikin kasuwancinki? Kina nema gashi kana nema kina nema iya bakin ƙoƙarinki amma nan da nan sai abu ya lalace? To ɗauki wuridin wannan sunan na Allah, Al-Awwalu. Al-Awwalu na kawo albarka a cikin kasuwanci da izinin Allah. Dukkan al'amarin da ka sa a gaba kake neman albarkarsa, to ɗauki wuridin sunan Allah na Al-Awwalu. Ana yin wuridin Al-Awwalu ƙafa 1000 bayan sallar asuba domin neman albarkar abin da ake samu na rayuwa. Da izinin Allah ta'ala idan kai amfani da wannan suna na Allah, to kai da lalacewar abu har abada. Ko ka ce kana samu baka san yanda za ka yi da shi ba, ko ka samu baka san yanda aka ya lalace ba, ɗauki wannan wurdi domin karɓan magunguna na ko bincike akan matsalolin da suka shafi rayuwar ɗan adam. Duba profile ɗina, ɗauki number wayata 08109959297 ko 08121861102. Sunana Sayyida Fatimatu Zahra, kuma lakin kuma sharing kuma comment. Sunana Sayyida Fatimatu Zahra, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.